da sanki nake kwana, da sanki nake tashi, taso mai suna mai auren soyayya. Ni manomi ne, kamar yadda na faɗi maka. Abincin da na fi so shine kamar shinkafa da wake. Abin sha ina son kunun tsamiya a takaice. A sunana Hamza Usman, wanda aka fi sani da Hamzan Sadi. An haife ni a garin Ɗandaura da ke jihar Kaduna, sannan na yi karatu a Zaria. Bayan nan na dawo Kano don ci gaba da sana'ata, wato waƙa da kiɗa. To ka san komai baya rasa sila. To sila ta ita ce shine dai mai gidan Sadi Sidi Sharifai. Sanadiyar wata rana na kawo mai ziyara don ni tun ina yaro muke tare da shi. So ziyara ta kawo silar da ya zamanto yau a kira na mawaƙi. Dalilin wannan shine wata rana na taho bayan na zo in gaida shi, sai wata shawara ta ɗebe ni don a lokacin ban fara harkan waƙa ba. Kawai dai soyayya ce, sai na bi shi har cikin gidansa da ke Sharifai, sai ya ce to amma ga shawara mana, me zai hana in fara waƙoƙi? Na ce to ai ni ranka ɗi ban taɓa jarabawa ba. Ya ce to ai abin confident ne, idan ka sa a zuciyarka za ka yi, za ka iya. Duk da dai kowa Allah yana halittarsa da abin da dai ya nufa sai ya yi shi. So nan dai ya bani shawari akan hakan, kuma sai na ce to ani ban ga, na duba na ga me zan iya mawaƙa a ciki lokacin, dan ba abin da nake sai karatu. So wannan shine na samu dama da har ko in ce ya zamo silar da yasa har aka fara jin muryata. Da sanka nake kwana, da sanka nake kwana, da sanka nake tashi, kai ne burina mai auren soyayya. Da sanki nake kwana, da sanki nake tashi, ke ce burina mai auren soyayya. To akwai wata tsohuwar waƙa ta, kusan ita ce ta biyu ma. Ita ce wanda kusan a ƙauyen mu dai da yake ita dai lokacin babu wani kafan sadarwa da zan iya sawa kowa ya ji. To shine sai na ɗauko wannan waƙar na je na zauna na rubuta, kuma Allah ya bani sa'a muka yi ta har ta kaɗan kai wani yanayi har da ya ji zai iya sa muryarsa. Wannan waƙa ita ce Wa za ki bi. Wa za ki bi, wa kike ƙauna, a zuciya cikin zarce mata, da ni da ke mutuka raba mu, a zuciya ke ce a raina. Ina gani ita ce amsa da muka yi da shi a cikinta. To ai shi kasan canja muryarsa baiwa ce, kuma baiwa sai Allah ya umarce ka da yi, sai Allah ya nufa dama kana da yi. Nakan ɗan iya canja wasu dai, amma waɗansu ba kamar shi ɗin ba dai. Duk wanda ya san Sadi Sidi Sharifai ya san babu mutumin da zai iya ɗaukan muryarsa, dan yakan iya canja muryar da kai in ka ji ta yau, gobe za ka ji wata ne daban. Kamar dai yadda na faɗa maka, tun daga wannan lokacin gaskiya akwai waƙoƙin da ni ba na iya sa su a wani abu a kwamfuta da shauransu, tun da lokacin CD ne. So ba mu iya ajiyewa akan wasu flash da wani abun, gaskiya suna da dama dai. Na yi album na saki, sunan album Wata Baƙuwa. Ki taimaka min, ki bani soyayya. Wata baƙuwa ce na kamu da ƙaunarta a zuciyata, ƙaunarta na damuna. Wata baƙuwa
wata bakuwa ta rikitar dukan tunani, san bani ko bacci duk ta hargitsa ni, ta zaga birnin raina ta kwajire ni, mai kyau da asali suranta ya tsammani, zan baki numfashi na fansar na aure ki. Wata ran ina tafiya sai na ganta kan hanya, na so na matarakiya har zuci na yi niyya, sai zuciya ta hana ni na kasa tunkaranta. Ni manomi ne kamar yadda na faɗi maka, hasali ma irin harkokin noma ɗin nan ina da manoma wanda suke ƙarƙashina da wani kamfani yake ba mu kaya don mu raba wa manoma su amfana, daga ƙarshe su kawo musu abin da suka noma, da ƙarshe a biya su da wannan abu. So ni ne jagora a cikin wannan tafiyar. To ɓangaren kayan da za a ce mutum zai iya ci in dai mai lafiya ne, gaskiya mafi abincin da na fi so shine kamar shinkafa da wake. Lallai kam ina son shinkafa da wake da kuma tuwo, kasancewar ni ɗan ƙauye ne. Abin sha ina son kunun tsamiya a taƙaice. Ina da aure. To shi wannan sirri daga Allah ne, kowa ma yana da nashi kalan farin jinin. So ɗaukaka kamar yadda ka sani, Allah ma ya ɗan karrama waɗansu daga cikinmu, so dole mace in ta kalla za ta ji wannan sanadiyan waƙarsa ne ya sa take son shi, wannan kuma yanayin yadda yake rayuwarsa da a cikin al'umma, wannan kuma yanayin yadda yake kula da al'amuransa, at least kamar yadda yake ba jama'a kulawa idan an ka visiting ɗin shi, ma'ana babu girman kai a tare da shi. So mata ba sa son mai girman kai, kasancewar su suna son su taɓa ko ina su ji taushi ne. So lallai mace tana da wannan, don ba laifi ba ne. Ina yin kiɗa, amma yanzu na ɗan dakata da kiɗan sabili da ba a haɗa gudu da su sankatare. Akwai fina-finai da suka fito wanda ana ce mai ƙunar so, da dai waɗansu wanda ni in dai mahaɗu ne kawai a location da yake akwai abokaina sosai wanda suke harkan, da su ce min da Allah special appearance. So wannan kaga ba zan tsaya ina binkicin yaya tsarin fim ɗin yake ba, in dai a roƙe ka dan wata ran kai ma za ka roƙi wani, so zan iya fita kam. To gaskiya presently yanzu ni ina music industry complete, saboda gaskiya ba na fiye son wannan fina-finan ba ne, sabili da kowa yana da hujjojinsa, in ka ji ya ce ba son abu kaza ba kuma ba a so ba ne. Dole ka natsa a guri ɗaya, kasancewar idan ka matsa dole za ka fita a wani hayyacinka. To na fi gane dai in tsaya a ɓarayin sana'a ta wanda na ɗauke ta da ƙarfi, wanda aka san da akanta, ta ce waƙa. Ya shiga zuciya sai baya kwantar da ni. Cutar sankani ya burai ya shiga jijiya, ya kama dukan zuciya ya yi mini fiyadiya, sami da magani sai bi korai zai biya. Kogin sankirai na 'yar uwa ya yi ambaliya, ko wani sakon yunguna sanki ya yi mini tamkiya, ya samun mari a zuciya na gaza kunciya, kyawun idaniya hawaye suke ambaliya, ki mini lamini na auren kisan na da manzali.
To ainihin waƙoƙi na kowanne ma bakan damiya ce, tunda kowanne in na sake ta yanda nake ƙara jin ƙarfin mayi kenan, sai in ji kowanne in na sake ta sai in ji jama'a suna yabon ta tayi daɗi. So kaga ba zan iya cewa wancan tafi wancan ba, tunda ko da a YouTube ne in na saki to za ka ga ana mun ƙoƙarin bayanai da comment da kuma jajinta mun, ma'ana jinjarin ɗina akan aikin yayi kyau. To kaga ba zan iya cewa wancan tafi wancan ba. Akwai da sanki nake kwana, akwai ɗan saurayi, zo ɗan saurayi ina da ita tana nan album kuma ba da jimawa ba insha Allah ita ma za mu saki. Akwai kuma wata baƙuwa asalin title ɗin, so su ma an yi bidiyon su insha Allah guda 3, kuma akwai wasu wanda suke kan hanya insha Allah. Na baki raina da zuciya ta, jinin jikina, farin cikina. Na baka raina da zuciya ta, jinin jikina, farin cikina. Haƙuri da natsuwa da kuma furta kalamai masu daɗi a cikin baitocin waƙoƙinsu. Hakan shi ne zai sa albarkacin abin da ka faɗa, don Annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka faɗa kalma mai daɗi ma sadaka ce. So duk kuma mai yin sadaka ba zai taɓe ba. Da sanki nake kwana, da sanki nake tashi, taso mai suna mai auren soyayya.